kai TikTok ina za ka da mu ne a wannan watan August din kake manta a Najeriya kake fa ya kake nema kai wa Ance magu turke wasan yara shiga da marmari fita da hawaye. Allah ko? To ƙarya na yau da ƙarfi na fito ban fara wannan bidiyon ba sai da nace ubangi gaba da baya. Ka me yake damun ka ne hakan nan ne? Tuwo mana. Auto. Na ga wannan rayuwar ta yanzu sai kana ce kana koshi in ba haka ba sai a raina ka. Kuma fa haka ne. Nace kana ina Ance magu kai ma wannan watan August din ya rubuta da kai an ce kana yi mutane laye bata. Kamfanin Ance magu phone store ba ta yin haka. A'a to in ba ta yi kana nufin wa aka tasa kwanan nan? Ba ni bane. In ba kai bane amma sunan ku daya. Ba ni bane. Kakkare na mutane hankali man bayan kai akwai wani ne? Yan damfara. A'a to su waye yan damfara in ba ku ba ka nufin kai baka hada laye batas? Kamfanin Ance magu phone store ba ta yin haka. Ai ko jama'a sun dauka an ce kana hada laye bata to yanzu ne kiyala kai. Duk wanda aka yi kokarin a cuce shi ba ni bane. To in ba kai bane me hujjaka? Saboda kamfanin Ance magu phone store ba zai ce zai tura muku ko kuma za ku tura masa kuɗi ba. Allahu akbar. To a gaskiya yau da ta kare wasu ma sun fara yadda kana hada laye bata to yanzu ne kiyala kai. A kiyaye wa 'yan damfara. To ku jama'a kuna ji hisabi ya rage naku Ance magu baya hada laye bata magana a bakin mai tamata daɗi. Jan hankali ga waɗanda ake cutansu ake yuzin na sunana ake damfaransu. Damai na jima ina magana nake ce dan Allah dan Annabi duk wanda aka yi kokarin a cuce shi ba ni bane. Allahu akbar. Nace kana ina Ance magu a bayana baka sata amsa ba gane ba amma yanzu an zo gurin bura mu bude mana tafi. Allahu akbar. Kai fa ka manta a baya ka fito ka tallar sunan kamfanin ka kana cewa in dai bukata zaka sai mai kanifin bara amma sata amsa ba. Kuma fa haka ne. Kana da kyautar naira 10,000. Kace nawa? Kana da kyautar naira 10,000. Haba ai 10,000 ta min kadan nona ba haibat nona ba mira ai dalin ci kudi na. Ka me yake damun ka ne hakan nan ne? In ci naman kaji mana. Allah wadaranka wallahi. Ga wuta